J Sharif Records. CK Production. J Sharif on the beat. Shugaba na fake da kai ni annabi ba za na barka ba. Shugaba mu fake da kai mu annabi ba za mu barka ba. Shugaba kai nake wa kuka dan zuciyata ta yi rauni. Ka taimake ni ka agaje ni dan makiya za su hallaka ni. Rayuwa gashi ta yi kunci al-Mustafa ka daɗo sukuni. Duniya ta da lahira ta al-Mustafa na ka karfafe ni. Duniya ta in babu kai wallahi ban san ya zane yau ba nabi. Al-Mustafa dan Amina ne da Abdallah waye yake da shakku. Ya Allah dan walidan nan a taimake na a ɗauke shakku. Dukkanin wani mai isa baya isa sai ya zo gurinku. Sai kun ba shi lamuni kun mai izini sabida ɗanku. Sai Rabbana ya bashi in kuma bai ba ba za a yo ba. Allah salati dubin salami ka yi wa annabi mai kyan shirya. Mafakar kauna annabin nan ga shi mala'iku suke biyayya. Suna salati da gaisuwa gurin shi san ba su juya baya. Da Ali da sahabi na annabu baba a gorgayya. Shugaba na fake da kai ya gora guri ban gado ya kai ba. Dalalu abin nufi da ina ta ƙaunar ka shugabana. Mai gidan Abubakar gwani ni gidanka ne yau na zo da kwana. So nake yi a bani bargon kama da wanda irin batuna. In kyauta halinka ne ya rasu ka jibinci lambarina. Ɗauke mana wahala ya rasu ba za mu barka ba. Mukami abun fada ya rasu da na zo ina ta kuka. Ka taimako a gare na annabi dan dukkan kaunu ba kamar ka. Ni marayanka ne ma'aiki ka taimake ni ka share kuka. Wuya ta gaba da ni ya annabi ɗaura mun hannuwanka. In samu ɗimi na hannunka taimake ni ya shugaba don Allah. Taimako a gurin barewa ya Mustafa da ta zo da kuka. Haka annabi Yaquba ma mijin Khadija ka ba shi taimakonka. Ka shayar da rinduna ruwa da bubugowar da ke gurinka. Kututturen nan da ya yi ruri ya firgice ya fashe da kuka. Ka yi masa lamuni ya annabi ni ma ka ba na tuba. Takama da hailala kaka ga sharifai na wuni. Limamin mala'iku na gashe ka kai mani lamuni. Na zaɓe ka tintini na zaɓe ka ba na gunaguni. Na bayar da zuciya ta gare ka haske na zamani. Gani na durkusa gaban ka ba za na barka ba. Matsayinka ya yi wa kauni nisa annabuwa za ya tadda kai. Sadauki cikin sadaukai annabuwa za ya ja da kai. Mai taimako a gurin marayu annabu ne na bake da kai. Dukkanin wani mai mukami gabanka ya zo ya kadda kai. Gani nema na kasu da kaina ka bani kyautar ka shugaba don Allah. Babba ka ga duka gajiyayye annabi ni gani na gaji.
na sare na rikirkice na dimauce ba na agaji ka taimake ni ya littafin kowa sirrin ubangiji ina ta mika kokona ayi min dan ubangiji ayi mani tallafi da annabu baiwa ban ga ya kai ba na Shehu Tijjani Ahmadul Kairi shugaba na du auliya ne batun ban sako ka ba kamar a ce tuwon bamiya Shehu Tijjani ni ina gaida kai a yau ni dailiya na zo gidanka dan na gaishe ka shugaba na du auliya ya jika na annabi awali yayi bangano ya kai ba sharifin Allah duka zuciya ta yi na'am da kai alimi na annabi ni dai kam na yi riko da kai wadda duk ya zauna da kai dole ne wa shi ya yi sabo da kai kana da hali irin na kakanka me za ya sa ya rabu da kai alba da lawi karimi likita cire fargaba shau Allah ya gausu mai duniya kalifan mai tijjaniya wadda bai zamani gausu zamani shehu mai diwani mafassarin ƙura'ani mahaddacin ƙura'ani khadimi na sirrin kauni baba gurin ummahani shehu yau na yi rauni a taimake na abani kada zamani ya guje ni a bani hasken karni dan sirrin adana ni dan hasken alqur'ani dan sirrin qur'ani dan ayoyin qur'ani dan harafin qur'ani dan dige-digen qur'ani dan wasu lissan qur'ani dan surorin qur'ani a taimake na abani taimake na a bani kun bar hawa jamu mu je gaba Awesome mix.